Hi, hello viewers, welcome back to my YouTube channel AA Maska underscore TV 96. So a yau ma ga wani sabon bidiyo wanda za a yi na mining wanda za ka iya mining ɗin coins amma duk da dai har yanzu dai ba a yi launching nashi ba. So in wannan shine farkon zuwanka na YouTube nawa, ina mai roƙonka da ka danna min subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Na gode. Bidiyon mu na yau shine za mu yi magana akan wani mining Sarat. So zan ajiye link ɗin wannan bidiyon wannan website ɗin a ƙasan wannan bidiyon kenan. So da zaran ka danna wannan link ɗin zai kawo ka wannan page kamar haka. Yadda kuke gani ga nan sign off, ga nan first name, second name, email, sai country ɗin da kake, sai password, sai confirm password. So yanzu abin da za mu yi creating na wannan account ɗin yanzu sai ku gani. Ga nan za ka sa first name naka, abin da za ka sa sunanka. Misali Abba, sai mu ce Ibrahim misali. So email ɗin mu za mu yi amfani da Abba gmail.com, sai mu zaɓi wane ƙasa muke, za mu ɗauko mu ce Najeriya. Misali ga nan kamar haka, sai password ɗin da za mu yi amfani da shi. Za mu yi confirming password ɗin. Ga shi nan. To yanzu kawai abin da za ka yi, za ka danna kan wannan registration yanzu. Yawwa to ga shi nan yanzu ya yi mana registration. To yanzu ya ce ma please verify your account, verify your email account to continue. Sai mu ce to za mu je mu yi verifying nashi. Ga nan za su tura mana verification code kenan. Yanzu sun tura mana verification link ɗinmu. To yanzu za mu koma cikin email namu sai mu ɗauko, za ka shiga, da zaran ka shiga, bari misali yanzu mu ce mun shiga. Zan shiga cikin mail nawa yanzu. Misali in na shiga cikin mail nawa kamar haka. Cikin mail nawa. Shi ne kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani ga mail nawa nan yana buɗewa kamar haka. To da zarar ya buɗe ga shi nan sun turo mun verification link ɗina. To kawai zan danna kan shi. Da zaran ka danna kan shi zai kai ka cikin wani website, cikin wani site ɗin kenan. Kamar yadda kuke gani. To yanzu ne za ka fara ainihin mining ɗinka. To so after 24 hours, after 24 hours za ka zo ka yi mining ɗinka kenan. So yanzu ya yi mana verifying. Wannan network ne. Bari ya buɗe mu gani. To da zarar ya buɗe kawai za ka ga abun mining a nan gefen. Zarar ya buɗe, yawwa to ga shi nan yanzu ya tambaye ni in sa email ɗina da password nawa. Misali ga shi nan ina sawa. Sai in sa password nawa yadda kuke gani. Ga shi nan zan yi login in. Sai in incorrect password. Okay. Wannan ɗin ne.
incorrect password. So wani ba hankali ya sa shi nan. Yawa to gashi nan yanzu kamar yadda na ce muku za ku ga abun mining gashi nan kawai za ka danna kan shi mine. So each after 24 hours zai ma mining gashi nan kuna gani gashi nan guda biyu gare mu yanzu gashi nan yana pending da mun yi refreshing za ku ga ya koma guda huɗu gashi nan yanzu ya koma guda huɗu to yanzu duk kowace rana za ka iya samun guda biyu kenan duk bayan 24 hours. Nan shine referral link naka wanda za ka yi tura ma abokinka shi ma ya yi kamar yadda kai. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon namu. In bidiyon ya burge ka yana mai roƙonka da ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawa sannan ka yi mun comment mai kyau domin in riƙa sanar da domin in ji daɗi ni ma in riƙa muku bidiyo.